sarkin zazzau Alhaji ya Ahmadu Nuhu ba malle sabon sarki jama'ar mu duk mu faɗe shi da karfi sarkin zazzau Alhaji Ahmadu Nuhu ba malle sabon sarki jama'ar mu duk mu faɗe shi da karfi Allah sarki ubangijin da shi ya kago sarki yayi mai waka dalhat ansari da wakan sarki al'ummar zazzau sun yabe ni na iya wakan sarki ko ina na je ai farin ciki ga ajiyar sarki daga riga mun muhassada zaki ido don makangara amar ba a shige ma zakin fama ba a taba ma zakin fama rabbana ya maka sarkin zazzau sarkin zazzau Alhaji Ahmadu Nuhu ba malle sabon sarki jama'ar mu duk mu faɗe shi da karfi kabiyar ka da kadan shehu dan fode su manu na zazzau daga magajin garin zazzau magajin sarkin zazzau sannan jikan sarkin zazzau jinin mallawan zazzau na so ku binciko tarihi na birnin zazzau tabbas malam Musa shi ya amso tutar mulki tutar mulkin zazzau hannun mujaddare Usmanu shi ne farkon sarkin zazzau a zamanin Shehu Usmanu ba malli farkon sarkin zazzau a gidan mallawan zazzau sannan malam Abdul Qadir dan Musa yayi sarautan zazzau shi ma jinin mallawan zazzau sannan shi ma malam Garba Abubakar yayi sarautan zazzau shi ma jinin mallawan zazzau ga tafiyar ta nesa sosai a ludan siri ya rike zazzau shi ma jinin mallawan zazzau masu abin sure da abin su yanzu dan Nuhu ya gaje su shi ma jinin mallawan zazzau sarkin zazzau Alhaji Ahmadu Nuhu ba malle sabon sarki jama'ar mu duk mu faɗe shi da karfi ba a gwada mana yaƙi zazzau Amadu ne sarkin zazzau ba a gwada mana wanka Amadu sarki ne dawe su zazzau ba wani mai mana wargi Amadu na nan zakin zazzau ba a gwada mana ilimi Amadu malam me kuma sarki don haki mai kubi da wani tayi bayan sarki kun gaishe shi sai ku bude shahi mai martaba shi yau maku kari mai martaba ya san addini sannan ga ilimin zamani sarkin zazzau Alhaji Ahmadu Nuhu ba malle sabon sarki jama'ar mu duk mu faɗe shi da karfi zabin Allah shi azabi Amadu ka wuce gori domin kai je kan sarki ne dan sarki wataran sarki ne yan sarki in sun kai mai tambore su kai so gaje obansu ba malli kai Allah ya zaba ka gado malam Musa na ce da ku bayan sardauna Amadu Bello ya kai shi lallai amsar nan dai babu sardauna ya tafi Amadu Bello Amadu yau ya bulla azazzau kai daga jin zancen sarki ka san malam ya san lissafi Amadu mai ilimi ne tsantsa sarkin zazzau akai tauhidi mai taimako ne mai san dangi sarkin zazzau mai haƙuri ni tambaya nake al'umma wai mulki kayan wane ne mulki kayan Allah ne a wanda ya so zai bayar ne a lokacin da ya so haka nan idan ya so kuma zai hana wani ba mai ce masa dan menene abinda duk yayyo daidai ne mu bayina mu godewa ne ubangiji mun gode Allah ka baiwa Amadu sarkin zazzau katsinawa da sullabawa bare a sarautar duk a taro a zama da hannu Amadu ba malle sarkin zazzau kurufa mai baya zazzau domin a taimaki birnin zazzau sannan da ci gaban yan zazzau mugun madabbace dan ba malle Amadu sarkin zazzau sarkin zazzau Alhaji Ahmadu Nuhu ba malle sabon sarki jama'ar mu duk mu faɗe shi da karfi ya rika bar masa Amadu yaƙi anno